billahi la ilaha illa inda ka bin naira 10 ina bin ka wala sai ka je ka rike man 350 alhaji dole ka biya ni no problem alhaji yan yarba wannan kuna da matsala sai a kuri miliyan 5 na biyo ka kaban naira 350 mizo na tana muzo gida kuna na a sai fa kaban kuna na mizo taliya na siya mu zama koya na ka bani kuɗi na kafin mu ci gaba da safi an baka bari kaga wasa kifi dan buro ba na buge musu kifin da kake gani a Malaysia na soyi shi ana dai ko me gani nan na wani nan ko da kake gani nan da saka ba za mu samu da ita kake gani komai ka zo ka sa wani kwarjalle ka ban kuɗi na zaka ban kuɗi a garin mu haka ne muna alazi na san suna da adalci shi very good sina ya adalci in baka da lafiya zamu je rubuta mun sani kudi ma muna yi sigiya da shi muna sagiya ruwa muna sagiya kudi ya giya ka hare shi kenan da nace ta ni ma sisi ba rage mun ba dan haka kai ma to sai ka ban kudi na ka zo ka ci kana mun ga musu kudi shi ba giya ne mun sa da shi ba wanda mun sagiya din daban ne amma wannan zamu ba su kudi shi yanzu ya ne kana gani sai an kudi nawa ne suna bin mu ni ba sisi ba zan baka ba duk kamfanonin da kake gani ina da kamfanin shinkafa a Ubajan ina da kamfanin a Talawa gida ma shi wannan ina da kamfanin shinkafa daga soyi to shi wannan gidan kifi to shi gida ma da shi nayi magana shi gida ma nan wannan gida ma babban Salbas ko da Salbas na ne ba fenti irin kayan jiki na ba shi ne muna gani wanda shi mu ne wanda an samu in ya muri da so kudi da ba ana ga mana muna so kudi amma yanzu na siyan kudi zamu ba shi shawari shi rage so kudi fa kai ina ba zai yi ba shi rage so kudi ina ba zai yi ba ya kaji ka san alamun ba mutunci kaji lawan eskila kenan ba mutunci wanda yana yi shi sara haka ne wannan ayarakuran masu nan ka daga shi wannan kake gani magana wata kila magana kudi ce miliyoyin kudi wannan kake gani yaro na da kasuwa yake kira na watakila magana ta miliyoyin kuɗi saboda shine manajan gidan mai na duk wani kai kadara ta yake kula darajar manajan na ne komai ma shine ke kula mun da shi Allah suna da kuɗi fa ra gani kai assalamu alaikum kace me la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai ta gurin nan gaba ɗaya sun gama da wuta kamfanin alaji duka kama da wuta oganka alaji waya muke da haka subhanallahi alaji yanzu ma ina giba na tafi titin ai yanzu haka ma zan hau mota la ilaha illallah garin yaya la ilaha illallah muhammadur rasulullah wallahi mutuwa zan yi wallahi tala lokaci na yi kai ma'adi ka dai asibitin batala ga mun tawowa nake ai ga mun tawowa asibitin zana ka samu mun waje asibitin mala aminu ka samu mun guri ina ai mutuwa zan kai alhaji si mutu si je ina ai mutuwa zan barin zo alhaji ina ana magana kudi sun lalace na shiga bala'i ga dan gwalbe 350 shawo shikenan kai maza ka zo ka hawo motar nan ka zo ka same ni ina jiran ka na fito daga gidan gona na hawan kwano shi ma yanzu nan aka irga min asara ta miliyan 15 miliyan 15 jiri nake yi